babanka da babanta su ne suka yadda a yi, babarta da babaka sun yadda a yi, kai da ita kun yadda a yi. Saboda in ka yi auren soyayyan ma in iyayenka ba sa so sai sun lalata shi. Wani ya zo yana gumi daidai wajen magariba ya ce malam wallahi tun safe ban ci komai ba, ina cikin tashin hankali, shi yasa ni tun karo ka tun ɗazu nake buga wayarka baka ɗauka ban ce wallahi wani abu nake, na ga wayar nake ɗauka, na gaji ne. Ya ce baba ta ce ta ce sai na saki matata, ko matan nan muna zaune lafiya ga 'ya'ya, ba ta yi mata laifin ko ni dai ba ta yi min laifin komai ba, kuma na tambayi baban mai taimun ta ce yanzu kai sai ma na gaya ma mai taimun. To shi kenan ka fifita ta a kaina, to in gaya maka ko na mutu kakka zo kan gawata, ba ni ba kai har abada in dai kuna tare da matan nan. Shi ne rasa inda zai sa kansa. Na ce to wannan uwa ce kuma ya za'i da ita. Ya ce ko matsala yanzu idan ta san na gaya ma kuma abin zai ƙara zafi, ta ce na kawo ƙararta. Ce to gaba kura baya sayaki, ya za a yi karama kalla. Sai na ce ba komai, ba ni lambarta, ina da dabaru na nima ai. Da ya bani lambarta sai na kira ta, hajiya, ta ce a lafiya gina lafiya, ce alhamdulillahi. Na ce daurawa ne, ta ce daurawa mai wa'azi, na ce eh. Ta ce a gafar ta malam gana lafiya, ce alhamdulillah hajiya kina ran kaloya yara, ta ce alhamdulillah muna jin wa'azi alhamdulillah. Na ce to masha Allah. Na ce hajiya ɗanki ne ya zo ya ce min zai saki matarsa, in gaya masa yadda ake saki. Sai abin ya bani mamaki, ya ce da Allah in maza in gaya masa zai rubuta saki, saboda bai taɓa yi ba. Na ce kai ko ya za ka saki matarka? Ya ce baba ta ce in sake ta, ni kuma wallahi ba zan saba babata ba, sai na sake ta domin in bi babata. Ya ce ka amma kin samu ɗa mai albarka mai biyayya. To ni kuma na ce a'a, ni yanzu da nake cewa ka ai saki, kuma ni zan yi fatawa ai saki, kira min hajiya. Shine ya karɓi lambaki. Na ce aka yi hajiya, wallahi yarinyar ce, na ce duk ta gabgaba bayanin ce to hajiya yanzu dai ni na shiga, don girman Allah yadda kika ce kina jin wa'azin nan, to da Allah ni ai mun alfarma da Allah a yafe mata. Ta yi ajiyar zuciya ta ce to ya ci albarkacin ka. Na ce to kai alhamdulillah, na ce mushkil tuka hullat, ɗari ka tafi, zai ka gaishe da hajiya sai mata ka za ka kai mata, zai kai godiya.